Farko dai sunana Sani Ibrahim, wanda ake kira da Sani Rago, daga nan Kano Farm Center, kasuwar waya. Gaskiya mu muna gyaran iPhone ne gabaki daya a shagonmu. Duk wata matsala da ta same ta, indai ba ka manta iCloud ɗinka ba wanda ba zai taɓa gyaruwa ba. Matsala ko ta wada ruwa, ko ta wadi ko a takata. Insha Allah in aka kawo ta mana da mashina iri-iri wanda za mu buɗe ta mu duba mu ga menene matsalanta. In Allah ya yarda kuma za mu samu solution wajen gyara ta. In kuma ta gagara ba za ta iya anan ba, muna da hanyoyi da yawa wanda za mu iya tura ta cana. Muna da branch ɗin mu a can. Insha Allah za a samu afuwa wajen gyara ta. Ko menene mu damuwan ta. Sannan muna kira da kwastomominmu na Afirka gabaki ɗaya da gida Najeriya. Da duk wanda yake da matsala, indai damuwa ce ta iPhone, zai iya contactan ɗinmu ta Instagram ko number wayanmu ko WhatsApp ko YouTube account ɗinmu, duk muna da shi. Ta yanda zai iya magana da mu, insha Allah za mu yi mai solving ɗin matsalan shi ko menene damuwan shi. Daga kasuwanninmu.